Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malaman mu ta wannan gida na Dubban Asiri TV mai albarka. A yau mun sake dawowa, mun zo da wani sirri ne na baduhu insha Allah. An har mutum ya so yi cutar ma, to da yardan Ubangiji ba zai ganka ba insha Allah. Ubangiji bai baka daman ganin ka insha Allah. To yanda ake yin shi ne, ana samun bakar takarda, zana wannan khatimin a kai, zana wanda za a yi amma sai an samu makarwa, wato da makarwa ake rubuta wannan khatimin da yardan Ubangiji ƙafa ɗaya. Idan aka rubuta sai a yi naɗe shi laya, zara an naɗe shi an samu bakar zare insha Allah, sai a naɗe da bakin zare. In aka samu da bakin zare, hailo a samu fulan makaho. Fulan da ake samu wai ba roƙon shi ko tambayan shi za a yi a baka ba, a'a sato shi za ka yi, yawwa sato shi za ka yi. Sai a samu a yaga shi a sa a naɗe insha Allah. In an naɗe sai a hada da wannan fular makaho, yawwa ba wai duka ba, a'a dan kaɗan za ka yaga ka haɗa ka ɗinka ya zamanto laya kenan. To da yardan Ubangiji, in dai har kana tare da wannan laya, da yardan Ubangiji mutum bai sa ya ganka ba. In dai har ya inguro ya niyyar zai cutar da kai, malam Ubangiji ba zai ba shi damar ganin ka ba insha Allah. Da yardan Ubangiji wannan bai isa dan adam dai ya ganka ba. Da yardan Allah zai ji in ya inguro zai zai cutar da kai, ba ma duka ba. In dai har ya inguro ya yi niyyar cutar da kai, to Allah Ubangiji ba zai ba shi daman ganin ka ba da yardan Allah. Ko dabba ne in ya inguro har dai zai cutar da kai ne, zai cutar da kai insha Allah za ka ɓata. Baduhu ne, an ce baduhu. Ina fatan al'ummar musulmai sun fahimta insha Allah. Mun ɗauko muku alkawarin cewa insha Allah za mu ringa kawo muku sirrika kala daban-daban insha Allah. In dai har za ku mana subscribe da liking da share insha Allah. In har muka ji daɗin cewa al'umma annabi suna son wannan asirin, to insha Allah mu kuma duk sirrikan da muka samu ta hanya mai sauki da ma hanyar da muka sha wuya mun ka samu insha Allah, dukansu za mu na iya taimakawa al'umma annabi su amfana insha Allah. In dai za ku mana liking da share insha Allah, mu kuma mun yi alkawarin cewa za mu kawo muku sirrika kala daban-daban insha Allah. Hatta nan gaba za mu kawo muku irin na magungunan gargajiya na amfanin jiki insha Allah.